ilmin hakika ko kasancewa komai daga wajen Allah yake shi ma ilimi ne gwargwadon sanin ka na wannan tauhidi gwargwadon rataya zuciyarka da ubangiji subhanahu wataala ya zama shi kake so wajen sa kake fata shi kadai kake tsoro shi kake godewa ka yarda da abin da ya maka duk waɗannan manazilin gwargwadon saninka da Allah zai gwargwadon tabbatarka akan wannan mansila da wa haƙaƙil asma wa sifat da haƙiƙar ma'anar sunayen Allah da sifofinsa to shi yasa nace sai an shigo karatu zan bada ansa na masu magana ta nan sai malam yace wasadiqu dhaki ya'khudhu min kulli minhum ma indahu min al-haqq wanda yake shi mai gaskiya ne kuma yana da kwakwalwa yana da tunani intelligent person to in ya karanta littafin na sufaye zai ɗauki duk inda gaskiya take daga wajen kowane malami zai ɗauki gaskiyarsa fa yasta'inu bihi ala matlabihi ya nemi sai ya da wannan abin sai ya taimaka masa wannan sai riki wannan gaskiyar ta taimaka masa akan abin da yake nema na kusanci ga Allah subhanahu wataala wala yuridu ma yajiduhu indahu min al-haqqi li taqsirihi fi al-haqq al-akhar kuma ba zai kore ya yarda abin da ya samu na gaskiya ba saboda ya same shi da rauni a cikin wata gaskiyar dan mutum yayi magana a nan ta gaskiya ka yarda da ita in ka san wani kuskure a wani waje saboda wancan kuskuren da yayi a wani wajen ba za ka ki daukan gaskiyar nan da yayi ba yace fal kamalul mutlaq lillahi rabbil alamin kamala yankakkiya wanda za a ce ba za a taɓa samun aibi ko kuskure ba to sai Allah rabbi sarki wa ma min al-abdi illa lahu maqamun ma'lum babu wani bawa sai yana da wani mukami abin sani to shi yasa na ce wannan masu magana ta biyu a nan zan ba su ansa wannan shi ne Ibn Qayyim magana yake akan sufai amma ga adalcin jai abin da yake gani na gaskiya nasu zai dauka kuma cewa bai yana da ja da su a wani bangaren bai hana su karɓa gaskiya ba to mu sufai ba za mu saka ba su masu rubutowa su ci aje na karanta littafin Ibn Qayyim ba wahabiyye ne yadda ya mana adalci mu ba za mu masa adalci ba ko ba haka ba idan ya faɗi gaskiya mu ce wannan gaskiya ne idan mun zo inda muka ga cewa akwai kuskure ko akwai rauni shikenan mu ma mu tsaya akan cewa a'a ba mu yarda da wannan ba amma mutane su yi ta magana kuma sannan yawancin wai an ce ba wahabiyya ne Ibn Qayyim fa shekara wajen 500 tsakaninsa da Abdul Wahhab sai da Ibn Qayyim ya mutu da wajen shekara 500 sannan shi Abdul Wahhab ma aka haife shi ka zo ka ce masa ba wahabiyya kuma yanzu inda zaka koma karatun littafin irin su Yusuf na Bahani da suka yi wa wahabiyawar raddi da tarihi zaka ga cewa shi kansa Muhammad ibn Abdul Wahhab a lokacin da ya fito dan uwansa Sulaiman ibn Abdul Wahhab ya masa raddi kuma raddin da ya masa da maganganun Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim ya masa raddi shi kansa Ibn Qayyim zagin sa ma suka ce ya sufanci ya masa yawa daga can an doko shi mu nan mun doke shi an gane saboda haka masu cewa je na karanta ba ina ba su shawara in ka zo makaranta da syllabus idan bai maka baka tafi wata makarantar amma ka daina zuwa kana cewa a canza syllabus wanda baya son ya ji wannan ya je akwai a zawiyar su ana karantar da jawahirul ma'ani ya je karanta mana akwai shekunnai da suka yi aikin su ne ya je akwai littafin Shehu Ibrahim Ruhul Adabi a zawiyar su ana karantarwa ya je ya ji ni wannan nake karantarwa wanda yake so ya zauna ya ci wanda baya so ya je inda zai ji amma Ibn Qayyim rubucensa
wato an zalunce shi, masoyansa mabiyansu sun zalunce su, wanda suke yaƙi sun zalunce su. Mutane sun yi amfani da sunan Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim, su suna da aƙida mara kyau, sai suka yi amfani da sunayensu wanda in ka je ka karanta sai wata da ma yadda ake faɗin ba haka suka faɗa ba. Ko kuma a'a an ɗauko waɗansu masailu wanda suka saba wa jumhurin malamai, an gina gabaki ɗaya ilimi a kansu. Wannan littafi ai ba littafi aƙida ba ne, da na ɗauko littafin sa Qasidatun Nuniyya sai a ce ina karanta da aƙidar su. In muna zancen yanzu tarbiyyar yara, an ɗauko littafin kai Tuhfatul Wujud fi Ahkamil Maulud akan yadda ake tarbiyyar yaro, sai ka ce dan ba wahabiya ne ba za a karanta tarbiyya ko Hajil Arwah ila Biladil Afrah ko Ilamul Muwaqqi'in. Kawai a mutum hukunci akan waɗansu maganganu 2, 3, 4 saboda ya faɗe su ba a yarda da su ba, a ce duk abin da ya rubuta ba za a karanta ba, har a yi rubucewa kana halifan Tijjaniya kana karanta, na karantar. Kuma gashi shi inda ya wace kunnan mu'adarci, duk da bai yarda da su a komai ba, ya ce ko da bai yarda da wani abinsu ba, inda suke da gaskiya a ɗauka, saboda babu wanda yake mai kamala sai Allah subhanahu wataala. Ibn Taymiyyah malami ne, yana da abubuwa da ba a yarda da su ba, haka Ibn Qayyim, haka Imam Shafi'i, kuma Imamu na Maliki ya gaya mana, ya ce dukkanin ɗan adam za a ɗauka daga maganarsa za a ajiye, banda ma'abocin wannan kabarin, ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine guda biyu nake roƙo. Na farko a daina zuwa a ce ban yi magana akan yunwa ba, dan na shekara 8 na cewa za a yi ta. Ya kaci na ba al'umma hakuri. Kuma masu taimako ina nasiha a taimaka. Na biyu a daina zuwa ana cewa na daina karanta littafin nan. Ba zan daina ba. Amma wanda baya so ya je wata makarantar. So sai ya shiga darajatul thalith